Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na daga bakin malamai. A cikin shirinmu na yau za mu saurari kissar wani yaro da yake gadin takalma wanda daga baya rayuwar shi ta canja zuwa kissar wani bijimin malami. Malamin da muke tare da shi a wannan lokaci shine Sheikh Malam Ibrahim Khalil, wanda shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano. Ai sauraro lafiya. Ibn Asakir wanda ya littafin nan tarihu madinatu Dimashq ya fito daga masallaci ga wani yaro dan karami yana gyara takalman mutane. In ya ga takalmi mai tsada sai ya ware shi waje guda ya gyara takalman mutane, jujjuya su ne kowa da ya fito zai sa. Amma da ya ga mai tsada sai ya ware saboda masu sata takalma kusa suna na hayar shekara 2000. Wata ran mun shiga masallaci a Tunisia sai na ga a jikin fula an rubuta ka kiyaye takalmin ka, nace inna lillahi wa inna ilaihi. Ka san na kuwa fula irin waɗannan a masallacin juma'a an rubuta cewa ka kiyaye ka kula da takalmin ka. Nace Allah ya sauri. An fahimta. To ya ga wannan yaro in ya fito daga masallaci sai ya ga yaron nan yana gadin takalma, ya ware masu kyawawa don kada a sace, kuma wa'annan garma irin namu ya gyara su. Shi kenan ya ga yaron nan ya gan shi gobe. Duk da an gana ta masu hankali waɗanda su da suka san darajar ɗan adam. Ya ce ka yaka, ina babanka? Ya ce ya mutu. Ina babanka? Ta mutu. Ina da gidan ku? Ce babu. Ana kake kwana ce a kasuwa da shawararsu. Me yasa na kai ce baba na sharar kasuwa muke yi da shi. Mun gama shara mu kwanta a rumfar da muka samu. To yanzu baba na ya mutu da haka ba da wani abin yi, shi ne na zo nake gyara takalma, wanda ya ga dama ya ba da wani abu, wanda ya ga dama ya tafiya shi. Da haka da wanda nake rayuwa sai daga hanya mafi sauki, tunda ni sun ga kankanta ta ba za su yi musu shara a kasuwa ba wanda muke da babana. Da haka sai na ga abin da ya fi sauki zo masallaci ina gyara mutane takalma, ina fitar da takalma su kada a sace. Da haka wanda ya ga dama ya bani wani abu, wanda ya ga dama ya tafiyarsa. Haka nake rayuwa. Sai ya kama shi, sai ya zo ya samu masu sharan masallaci da gadi, yace ku bashi daki, ku bashi wajen da ake ajiye fitila da tafka kayan shara, ku bashi dinga kwana a nan. Ya samu masa wajen kwanciya, yake bashi abinci. Sai ya zo ya ɗauko shi, yace ya dinga zuwa majalisin sai yana karatu. To wannan yaron shi ne ya zama Izzu bin Abdussalam sultan ulama. To kullum abin da ake so shine ka dinga kallon kowa da irin baiwar da Allah ya yi.